Da sunan Allah mai tausayi mai jin ƙai. Allah ya daɗin tsira da aminci a bisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Darasi na 8 ga watan 7 shekara ta 2023. Ina yi wa masu koyon wannan rubutun albishir da cewa littattafan karatu na wannan rubutun suna tafe in Allah ya yarda. Wato a wannan darasin za mu koyi wasula guda 4 da kuma haɗa su da baƙaƙe. A saurari darasi lafiya. Ga wasulan nan guda 4, wannan wato rus da rum, ruk, jare, rus, rum, ruk, jare. Rus shine wannan shine rus. Sai kuma rum shine wannan shine rum. Sai kuma ruk shine wannan. Sai kuma jare shine wannan shine rus, wannan shine rum, wannan shine ruk, wannan shine jare. Yanzu za mu yi amfani da wa'annan wasula guda 4 tare da baƙaƙe 5 ɗin nan, wato i, bai, to, ja, de. Waɗannan baƙaƙe su ne za mu haɗa su da waɗannan wasula. Wato i da rus shine u, i da rum shine u, i da ruk shine u. Wato in an duba za a ga nan ga i nan ga kuma rus nan, wannan shine rus. Wannan kuma ga i nan ga kuma rum, nan kuma ga i nan ga kuma ruk nan. To wannan shine u, wannan u, wannan u. Mu karanta su. U, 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 u. Sai kuma bai da rus shine bu, bai da rum shine bu, bai da ruk shine bu. Mu karanta su. Bu, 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 bu. A lura da sautin. Fahimtar sautin nan shine koyon karatun nan. Idan baka bambance waɗannan sauti ba, ba za ka iya ainihin rubuta wannan rubutun daidai yadda ake bukata ba. Sai kuma to da rus shine tu, to da rum
shine tu, to da ruk shine tu. Mu karanta su. Tu, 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 tu. Sai kuma ja da rus shine ju. Ja da rum shine ju. Ja da ruk shine ju. Mu karanta su. Ju, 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 ju. Sai kuma de da rus shine du. De da rum shine du. De da ruk shine du. Mu karanta su. Du, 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 du. Sai kuma jarai. Jarai shine wannan shine jarai, wato janyi ne. Janyi, jarai, janyi ne shi. Ya dace da rus, ya dace da rum, ya dace da ruk. Za mu gani. Wannan da wannan tu, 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 ga jarai zai zo. Ga shi nan tu, tu, tu. Wannan da wannan ta, ta. Ka karanta su gaba ɗaya. Tuta. Ga jaggi. Tuta, tuta, tuta. Sai kuma wannan da wannan tu, wannan da wannan tu. Ga janyi. Tu, tu, tu. Sai kuma wannan da wannan ba, wannan da wannan ba. Tuba, tuba. Ga janyi. Tuba, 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 tuba. Sai kuma wannan da wannan ju, wannan da wannan ju. Ga janyi. Ju, ju. Sai kuma wannan da wannan da, wannan da wannan da. Ga janyi. Da, da. Karantawa juda, juda. Wato wani tsiro ne da ake ce masa judar ƙasa, wato juda. Sai kuma wannan da wannan bu, wannan da wannan bu. Ga janyi. Bu, bu. Wannan da wannan ta, wannan da wannan ta. Ga janyi. Ta, buta, buta, buta. Sai kuma wannan da wannan ba, wannan da wannan ba. Ga janyi. Ba, ba, ba. Wannan da wannan u, wannan da wannan u. Ga janyi. U, u. Karantawa ba'u, ba'u. Sunan wani tsuntsu ne, ba'u. Sai kuma wannan da wannan bu, wannan da wannan bu. Ga janyi. Bu, bu. Sai kuma ba, ba, ba. Buba, buba. Wannan suna ne na Abubakar, aka gutsara shi ya zama buba. Sai kuma du,
du, du ga janyi, du, du, wannan da wannan du, wannan da wannan du, karantawa dudu, dudu, shi ma wani suna ne na mace. Sai tu, tu, tu ga janyi, tu, tu, wannan da wannan tu, wannan da wannan tu ga janyi, tu, tu, in karanta su tu, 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 tu. Wannan shi ne wato yadda janyi yake amfani kenan ga waɗannan wasila. Wato idan muka duba za mu ga lalle babu shakka wato yana da muhimmanci a wannan rubutu. Kaga tuta, tuba, juda, buta, ba'u, buba, dudu, tutu. A lura da sautin, fahimtar wannan sautin shi ne ƙashin bayan wannan karatun. Idan ka riga ka fahimci sautin, to shi ne za ka iya rubutawa daidai kuma ka wasalce su daidai. A lura da kyau sosai sosai. Wannan shi ne ƙarshen darasi na 4. Da wannan nake cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ga lambar waya 0 Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.